Dan wasa Eduardo Bobe na samun kulawa ta musamman a asibitin Jami'ar Kareji bayan faduwar da yi a filin wasa wadda ake fafata wasa tsakanin kungiyar kwallon kafa ta Fiorentina da kuma Inter Milan. Dan wasan da ya tsugunna yana gyara takalminsa a daidai lokacin da alƙalin wasa ke duba akwatin talabijin da ke taimakawa alƙalin wasa. Maikewarsa ke da wuya dan wasan ya faɗi a filin wasa yayin da ya samu agajin gaggawa daga likitocin bayan fili. A wata sanarwa da kungiyar ta Fiorentina ta fitar ta bayyana cewa dan wasan ya samu kulawa ta musamman yayin da ya dawo hankalinsa tun kafin a karasa zuwa asibiti. A yanzu haka dai dan wasan na bangaren masu kulawa ta musamman asibiti. Wani rahoto na kara da cewa dan wasan ya kaucewa hatsarin kamuwa da ciwon kwakwalwa ko kuma ciwon zuciya bayan gwaje-gwaje da aka yi masa a asibiti, kuma za a kara duba lafiyar dan wasan bayan awanni 24. Bayan an dauki dan wasan a modar ujila, alkalin wasa ya buƙaci da 'yan wasa su fita daga filin wasan, yayin da daga bisani aka bayyana cewa an ɗage wannan wasa. Shi ma shugaban kungiyar ƙwallon kafan ta Inter Milan Marotta ya yaba wa alkalin wasan da ɗaukan wannan mataki na dakatar da wasan. Shi ma daga nasa bangaren shugaban kungiyar ƙwallon kafa ta Fiorentina Rocco Commisso ya bayyana cewa ya tattauna da iyalan dan wasan kuma ya kwantar musu da hankali akan al'amarin. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Fiorentina da kuma ahalin ɗan wasan dukansu